Sakaina ne sakin ba zai biyo ta kanka ba kenan. Sai dai wannan rawanin na kan damo shi ya kamata a ce na kwace in saita shi a kaina sai in ɗauki mota ta in ci gaba da jan fasinjoji. Ko da yake ita hanya mai kwana ba kasafai aka fiye samun fasinja a cikinta ba, sai ta miƙe kwai sai in saita mota ta in fara ɗaukar fasinjojin har sai sun cika tab. Lissafin yayi? Abule Gida. idan ka san ba za ka iya ba to abubuwa da riƙon. Assalamu alaikum masoyan da ke fadin Najeriya kai har da waɗansu ƙasashen ma. Ina muku albishir da ku je kan YouTube channel ɗinmu mai suna Uncle Abbas da ku danna mana subscribing, sannan kuma za ku ga ƙayatattun kwamedinmu da za mu rinka sako muku a cikin wannan YouTube channel ɗin. Kar ku bari a baku labari, ni ma yanzu can zan garzaya in je in danna mai subscribing saboda in kalli kwamedi da za su sani nishaɗi.